zumunta kamar yadda muka ambata. Yanzu ko labaran zai ci gaba. Kungiyar masu hada magunguna ta ƙasa ta ce yawancin masu sayar da magunguna a nan Kano da suka ki komawa sabuwar kasuwar magani ta Dangoro suna da wata mummunar manufa. Magatakardar kungiyar Ibrahim Babashehu ne bayyana hakan yayin wata ziyara da suka kai wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Hussaini Muhammad Gumel a ofishinsa. Wakiliyarmu Hausa Labaran na dauke da ƙarin bayani. Tun a farkon shekarar nan dai gwamnatin jihar Kano ta kammala ginin sabuwar kasuwar magani da ke Dangoro, wadda ta samar da nufin tsabtace sana'ar sayar da magani a fadin jihar. Sai dai bayan kammala kasuwar har yanzu masu sana'ar sayar da maganin sun ki komawa wannan kasuwa, kamar yadda magatakardar kungiyar masu hada magunguna na ƙasa Ibrahim Babashehu ya bayyana. Ya ce masu sayar da magungunan suna kin komawa kasuwar ne saboda yadda suka ga gwamnati ta samar da wasu tsare-tsare a sabuwar kasuwar. Ya ƙara da cewa da yawa daga cikin 'yan kasuwar na siyar da magungunan da basu dace ba, marasa inganci kuma ba ta hanyar da ta dace ba. Ga dai karin bayanin da mai magana da yawon kungiyar masu hada magungunan reshen Kano Pharmacist Murtala Isa ya yi mana. Dama dokar kasa ta hana sai da magani a kasuwa. Abin da yasa aka hana sai da magani a kasuwa shine suna zuwa suna sai da magani ba bisa ka'ida ba, saboda shi magani dole sai an yi rijistar wuri, an yi bashi an baka lasins ka sayar a wurin, an kuma yadda da wurin da zaka sayar. Kuma kafin a baka lasins sai an tabbatar kana da ilimin ka sayar. To kaga kin ga su duk wannan ba su da shi. To amma saboda sun dade a harka a rashin sai ta kace to abin da za a yi, za a fito da ku a ba ku dama dauki ku sa wurin da za a dinga kula da abin da kuke yi. A dauko masanin magani guda ɗaya ya muku rijista gaba ɗaya a kasuwar, kamar cibiyar da za a yi. Aka ga cewa ana yin wani abu da bai dace ba, kaga shi za a kama. To da aka ce su fito kuma suka ce a su sun yadda, sai daga baya yanzu kuma da suka ga cewa gurin da gaske ne akwai ofisin NAFDAC a wurin, akwai ofisin Pharmacy Council of Nigeria kuma da take kula da yin rijista da hada-hadan magani, sai suka ga gaskiya abin da suke yi shago karami a kasuwa an kaje za ka ga dan kayan da suka sa ba wani na zo a gani bane, amma kayan da yake an hana amfani da shi ko kuma na 'yan kwaya yana gidajensu, sun yi sto da ba san sto bane, sun boye. Sai dai da muka tuntubi kungiyar masu sayar da magunguna a nan Kano, shugaban kungiyar Musbahu Yahaya ya ce ko kaɗan ba su ki koma sabon wurin ba domin wata mummunar manufa. Salima gwamnati ce ta tashe su da wata manufar ta. Abin da suka faɗa ba haka bane, su ma ai suna da manufa ta su mai da mu can, saboda su mai da mu saniyar tatsi su yi kasuwanci da mu, shine manufar su a fahimtar mu. Yin haka ba adalci bane. Mu kuma a manufar mu shine ba mu da wata makoma a komawa can. Za mu rasa kaso 80 cikin 100 na masu sana'ar nan. Za su rasa aikin. A matsayin mu na shugabanni mun tattara alƙaluma na masu sana'ar magani da muke jagoranta. Idan suka komar da mutane, suka enforcement din mutane bisa dole, suka tarasa so mutum 80 cikin 100 za su karye su rasa jarin da za su juya. Maganin da bai dace ba a yau, ke da kike wakilin rediyo, idan kika gani kika sanar da ni, kokari nake mu dauki mataki, kwakwaran mataki ga dukkan mai wannan mummunar ɗabi'ar, saboda mu ike cutarwa a sana'ar. Dan me zamu bari a yau sai da maganin da bai dace ba. Musbahu Yahaya ya ce a shirye suke su koma sabuwar kasuwar in har gwamnati za ta samar wa dukkan 'yan kasuwar mafita. Hafsat Ilyasu Dambo, Premier Radio. A bangaren da ya shafi noma da kiwo kuwa, masana a bangaren kula da lafiyar dabbobi sun fara tsokaci kan amfanin da ke tattare da amfani da fitsarin zomo wajen yaƙi da ƙwarika da kan addabi shukoki. Tuni dai farashin litar fitsarin zomon ya tashi a kasuwa, inda duk lita ɗaya ta fitsarin akan siyar da ita akan naira 600, wani wajen kuma 700. Ƙaƙarin bayani dangane da wannan batuta cikin wannan rahoto tare da Amina Usman. Yayin da magunguna da manoma kan bukace su domin gudanar da harkar noman su ke ci gaba da tashin goron zabi, wasu daga cikin al'umma sun fara karawa juna sani kan sabbin dabarun da manoma za su iya amfani da su domin samun sauki wajen noma. A irin haka ne yanzu aka fara sanin cewa manoma za su iya amfani da fitsarin zomo domin maganin wasu kwari da kan addabi shuka. Ta wani bangare ma fitsarin na zomo yana iya zama taki. Dr. Muhammad Sani Abdullahi Usman likitan dabbobi ne kuma ƙwararre a bangaren noma, ya yi wa Premier Radio ƙarin haske kan tabbaci ko akasin haka. Fitsarin zomo yana taimakawa kamar gona kuma yana kashe kwari. Tabbas hakan ne, kamar yadda aka sani shi fitsarin zomo
takaice akwai sinadarai a cikinsa waɗanda suna taimakawa su zama kamar taki ma, don suna taimakawa ƙasar ta dinga fitar da nitrogen mai kyau wanda za su dinga samu shuka ta girma sosai. Sannan na biyu kuma yana maganin kwari da suke fitowa, ƙananan kwari da tun a farko sukan kashe jijiyoyin shuka wanda in ta fara tsirowa daga ƙasa. Kuma shi Allah ya taimaka, shi fitsarin zomon yakan zama kaman sinadari ne da yake kashe waɗannan ƙananan kwarin. Hatta da kwarin da idan a shuka ta fara girma ma suna ɗan biyo wanda suke masu fuka-fuki kenan, suke tasowa su daga wani waje su zo kan shukar. Kansa fitsarin yana taimakawa wajen kashe waɗannan kwarin. Malama Hafsat Hamisu Bello, wata mai kiwon zomo ce a nan Kano, ta yi mana karin haske kan yadda ake tara fitsarin zomo. To shi yadda ake yi idan mutum yana so ya tara fitsarin zomo, zai yi keji ne wanda kasan kejin ba siminti zai masa ba zai sa masa katako ba. Zai yi kasan kejin ne da waya, wanda kasar waya zai bar space wanda zai saka roba ko kwano wanda zai rika tarar fitsarin da shi. Sai ya zuba zomayen a sama ya sa musu randa. To idan suna yin fitsarin zai rika sauka cikin wannan roba ko kwano da ya saka a kasan keji. Bayan haka kuma zai ga wani zubin ma har da dan kashin, tunda ai kaga waya idan mai fadi din nan ya saka kashin zai rika zuwa. To idan ba mai fadi bace ba dama kwata-kwata ba zai rika zuba ba. Sannan idan aka duba mu arewa ne zamu ga ba mu samu wannan ci gaban ba, amma kudu sun samu ci gaba. Zaka ga kejin nasu ma da suke yi, keji suke yi na wata waya mai karfi su sa masa pipe a ciki wanda da shi suke tarar fitsarin. To fitsarin ana amfani da shi ne wajen kashe kwari a gona, sannan kuma taki ne mai mahimmanci, mai matukar amfani ga shuka, musamman shukoki waɗanda suke ga masu noman rani haka da kuma masu noma na gidan gona wanda yake shuka ce yan wuri. Haka ma in ba shuka ce yan wuri ba, noman shuka ta damina, ana amfani da wannan fitsarin wajen kashe kwari. Ana sirka fitsarin zomon da ruwan sha, wato akan haɗa lita 1 ta fitsarin da kuma lita 5 na ruwa, sai a jijjiga domin dai ya haɗe jikinsa. Daga bisani sai a fara feshin. A yanzu haka a kasuwanni ana sayar da lita 1 ta fitsarin zomon kan kuɗi naira 600 zuwa 700. Amina Usman, Premier Radio. Hukumar hana safarar dan adam ta ƙasa NAFTIF ta nuna fargabarta kan safarar 'yan mata daga ƙasar Mali zuwa Edo domin yin karuwanci. Kwamandan hukumar shiyar Benin Mr. Duka ya ce sun samu rahotannin sirri da ke nuna cewa ana shigo da 'yan mata daga kasar Mali zuwa Benin domin yin karuwancin. Kafin wannan dai akwai yara 'yan mata na kasar nan fiye da 20,000 da suke makala a kasar Mali. Mr. Duka na wannan jawabi ne yayin tattakin da hukumar ta gudanar a ranar Lahadi na ranar yaƙi da safarar bil'adama ta duniya. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta ce ba gudu ba ja da baya kan yajin aikin da suke yi, tare da yin watsi da ƙarin kashi 25 kan mafi ƙarancin albashi da suke ɗauka daga gwamnatin tarayya wacce ta yi. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Dr. Oji Emeka Innocent da babban sakatare Chikeze Kelechi da kuma sakataren yada labarai Musa Umar ta ce 'ya'yan ƙungiyar za su ci gaba da yajin aiki har zuwa lokacin da gwamnati ta biya musu bukatunsu.